Assalamu alaikum. Ga takaitattun labarin karshen mako daga tashar All News dake Lagos. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta biya Naira Tiriliyan 3 a matsayin tallafin man fetur na 2022. A halin yanzu Naira biliyan 445 ne ke iya samuwa daga watan Janairu zuwa Yuni kamar yadda kasafin kudin 2022 ya bayyana. Hakan ya zo ne cikin bayanin ministan kudi da tsare-tsare Zainab Ahmed yayin zantawa da manema labarai a Abuja. Bayanin nata ya zo ne jin kadan da aka gudanar da taron majalisar zartarwa ta tarayya na mako-mako a fadar shugaban kasa Muhammadu Buhari a ranar Laraba. Za ku tuna cewa a ranar Litinin din da ta gabata ne gwamnatin tarayya ta dakatar da shirinta na cire tallafin man fetur din. A cewar minister, kimanin Naira Tiriliyan 3 ne ake bukata don ci gaba da bada tallafin man fetur din. Hukumar aikin 'yan sanda PSC ta bukaci a gudanar da sabon bincike kan DCP Abba Kyari yayin da ta ki amincewa da rahoton da aka miko. Binciken ya zo ne domin tabbatar da alakar da ke tsakanin tsohon shugaban rukunin musamman na IRT DCP Abba Kyari da wani Abbas Daman wanda aka fi sani da Hushkofi. Hukumar ta PSC ta danganta kin amincewanta ne da rashin gudanar da cikakken bincike. Hukumar ta kuma umarci su feta janar na 'yan sanda IGP Usman Alkali Baba da ya kafa wani kwamiti da zai gudanar da bincike tare da bayyana rahoton nan da makonni biyu. An alakanta DCP Abba Kyari da badakalar dalar Amurka miliyan 1.1 wanda Hushkofi da wasu mutane hudu suka gurfana a gaban kotun Amurka. Haka ya sa an dakatar da Kyari tare da kafa wani kwamiti domin bincikensa. Tun bayan gabatar da rahoton a cikin 2021, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya CP Frank Mba ya ce za a gabatar da sakamakon ga jama'a bayan an kammala dubawa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta samu sammacin kama Diezani alisin maduwake kan zargin almundahana. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ce ta bayar da sammacin a ranar Litinin. Sammacin wanda mai shari'a Bolaji Olajuwon ya bayar ya biyo bayan bukatar da lauyan EFCC Faruk Abdullahi ya shigar. Abdullahi ya ce takardar da za ta bada daman duk jami'an tsaro da suka hada da Interpol su gabatar da Diezani a gaban kotu. Wannan dai ba shi ne karon farko da aka bayar da sammacin kama Diezani da ta gudu daga kasar zuwa Birtaniya batun shekarar 2015. Diezani Alisin Maduwake ta kasance ministar albarkatun man fetur a zamanin gwamnatin tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan. Gwamnatin jihar Zamfara ta amince da bude makarantu a jihar. Haka kuma gwamnatin ta dauki malaman makarantun sakandare 110 aiki domin cike gibin 'yan fashi da 'yan fashi suka haifar na rashin karatu. Da yake bayyana hakan ga manema labarai a kusau, kwamishinan yada labarai Ibrahim Magaji Dosara ya bayyana cewa malaman da aka dauka za su gudanar da ayyuka na musamman wajen karin darussa. Da yake magana kan sake bude makarantun, Dosara ya ce gwamnati ta karkasa makarantun zuwa 3. Ya kuma bayyana cewa akwai nau'in kore da ba shi da wata barazana ta tsaro. Akwai ruwan daurawa wanda babu barazana da yawa, sai kashi mai nau'i ja wanda ke da barazanan tsaro wanda zai kasance a rufe har zuwa wani lokaci. Ya kara da cewa umarnin bude makarantun ya biyo bayan tattaunawa da masana harkokin tsaro. Ya bayyana cewa gwamnati za ta kara sauraron matakan tsaro domin tabbatar da tsaron dalibai da malamai. Daga jihar Ekiti kuma, Kutumba Bisi Kolawole ya yi nasarar cin tikitin zama dan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaben da za a gudanar ranar 18 ga watan Yunin 2022. Kolawole ya doke tsohon gwamnan jihar Shegun Oni Farfesa Kolako Olushola Eleka
tsohon mataimakin gwamna Wale Aliba Sala da dai sauransu inda ya zama zakara. Bisi wanda ya fito daga Ifon Alaye a mazabar Ekiti ta tsakiya ya kasance tsohon dan majalisar wakilai daga 2007 zuwa 2011 kuma kwamishinan muhalli a karkashin gwamnatin Fayoshe tsakanin 2015 zuwa 2018. Rahotanni sun bayyana cewa Kolawole ya samu kuri'u 671 inda ya samu tikitin takarar gwamna na jam'iyyar. Shi kuma Shegun Oni ya zo na biyu da kuri'u 330. To jama'a labarin kenan. Muhammad Abdulrazak ke muku fatan alkhairi. Za ku samu cikakkun labarai da wasu shirye-shiryenmu a kafafen zumunta da kuma yanar gizo wato hausa.allnews.ng.